Subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Fi sabilillah, inda mai niyya ya saka a can. Kai Allah. Allah kenan. Kai gaskiya wannan ciwo, gaskiya ubangiji Allah ya kawo mana sauki. Kaga zamanin baya zamanin mai tafiye. Maza ake shekewa. Rikicin nan na Borno shi ma maza. Wannan shege cuta da ta zo mana coronavirus nan ita ma wai in ta kama namiji sai ta shege shi. Yanzu ni tsakanina da namiji ina hangan namiji kawai ko ya tsaya ko harbi. Yes, wanda kai dakata. In kun ki tsayawa zan fasa mutum kafa. Ba ruwa na da wani waya in sai daga ku kawo ku saka in kuma ya ne hira ne kawai yanzu an daina maganar hira. Doktoci sun ce tsakanin mu dinga ba da tazara. Ai ni tsakana da namiji kawai ya ne kawai ku dakata in mutum ya ƙara so kawai dan aune shi kawai. Ai ba sai haka bane miki. Mu matsala kawai mu je wai kawai. Fi sabilillah inda mai niyya ya saka can kare karaso. Fi sabilillah. Malam Makaho. Na'am baby. Akwai 500 na baka 1000. Akwai mana. A irin ku nake so ai. Makaho dan tsaya. Hello. Mu biyu muka gudu da mamanmu, ba mu bari an gwada mu ba. What? Dan Allah please auntie sister ku taimake mu dan Allah, mun zauna har mun gaji a gida. Wallahi jiya mafarki na yi aure, kawai ina tashi sai na gani kin gani fa sai kawai na farka na ga ashe ba haka ne. Ku taimake mu please auntie, ku duba halin da muke ciki dan Allah. Ku yi jihadi